For your sake, I go touch you. We go drive around you for my Porsche. What? Bisa wayata. Wai bisa to ka taimaka ka bani wayata. Don ubanka an cinye ba za a bayar ba. Shege Allah ya sa dan dolan dan sanda. Wawa macuci. Kai da sanda ma kake yawo macuci kawai. A waya za ka kare. Allah ya sa macuci dan sanda. Shege kawai. Dan burau ba macuci dan sanda. An kai saka biyo ni. Macuci kawai. Amin.